akwai wani magana mai kyau na filosofa suna cewa idan ka nemi Allah Ubangiji ya baka ƙarfi sai Allah ya turo maka tarin matsaloli da damuwoyi, idan kai solving ɗin waɗannan matsalolin to sai ka samu ƙarfi. Ma'ana kawai in za ka yi ƙarfi Allah zai ƙarfafa ka ba rana ɗaya kawai da ka ganka ka fito mai ƙarfi ba. Wasu matsaloli Allah zai turo maka idan ka iya solving ɗinsu ka gyara su ka arranging ɗinsu to sai ka zama mai ƙarfi ta wannan abu. In ka roƙi Allah, Allah ya baka mutane, Allah ya sa mutane su soka, to Allah sai ya turo maka mabukata, Allah sai ya turo maka masu damuwa. Idan ka ɗauke musu damuwansu ka biya musu bukatansu sai ka zamanto mahabuban inda nasu, sai mutane ya zamanto suna son ka. Haka idan ka nemi Allah Ubangiji ya baka dukiya, to Allah Ubangiji ba wai kawai zai ga a'a, Allah Ubangiji zai turo maka raunana ne ya ga shin da ka ji kansu ko ba za ka ji kansu ba. Saboda haka wa min sharɗi kulli sharɗin jaza'u, yana daga cikin sharaɗi na samun najah, mutum da ya samu matsaloli to sai ya warware waɗannan matsalolin sai ya samu najah, ya samu karfi. Yana daga cikin sharaɗin samun najah, mutum Allah ya turo masa damuwoyi da matsaloli da abubuwan da za su caja kwakwalwansa, idan ya yi solving ɗinsu kuma sai ya zama mai nasara. To hanyoyin samun nasara na faɗa mana malamai suna rakkaza su akan wasu abubuwa. Daga ciki akwai baiwan da Allah ya maka, haɓaka wannan baiwa, ka san wani baiwa Allah ya maka, sannan in ka san baiwan ka yi ƙoƙarin yadda za ka haɓaka wannan baiwa, sannan kuma ka yi mubadara zuwa ga fuskantar abubuwan muhimman lokutanka. Kar ka zauna ashwa'iyan, baka san me yi ba, baka san ina za ka je ba. A'a, alal aƙalli a rana kafin gari ya waye ka tsara me kake so ka yi a wannan ranar. Ka tsara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza da ka yi azkar ne a wannan lokacin. Gari idan ya waye za ka fita ka motsa jikinka na minti 30 ko na awa 1, da ka dawo ku zauna da iyalanka na awa 2, za ka fita wajen kasuwancinka na awa kaza, da ka dawo ka yi kaza. Duk abin da za ka yi ka rubuta shi a cikin diary ɗinka, ka rubuta abubuwan da kake so ka yi. Idan da za ka rubuta wani abu da kake so ka yi a rana kana ba shi awa ɗaya, abin da za ka tara ba ƙaramin mai yawa ba ne, ba ƙaramin mai yawa ba ne. Ko karatu ne ka ce a rana ina son na yi karatu na awa kaza, to ba ƙaramin karatu mai yawa za ka tara a rayuwanka ba, na awa ɗaya kawai ka ce na ware 1 hour ina son na yi karatu, ko na ware duk rana zan yi karatun rabin awa ko zan yi karatun awa ɗaya. Ranar asabar zan karanta hadisi da mulahul hadis, ranar lahadi zan karanta fiqh da usulul, ranar litinin karanta qur'ani da tafsiri, ranar zan karanta nahawu da ulumul arabiyya, hakan nan ranar kaza dan karanta kaza, ranar laraba zan karanta tasawuf, ranar alhamis zan karanta kaza. Ka tsara ka sai kaga ka zama babban malami da awa ɗaya a rana a cikin 24 hours. Saboda haka ka yi mubadara akan lokutanka, sabila da lokutanka suna da matukar muhimmanci. Bai muhimmanta lokaci baya yin nasara. Sannan tahammulul mas'uliyya, ka ɗauki mas'uliyya, challenges ɗin da zaka fuskanta duka ka ɗauka. Kar ka zamo mai raki, kar ka zamo mai mita, kar ka zamo mai yawan koke. A bar abu ya daɗe tattare da kai ma kowa bai san abin da ke damun ka. Ka ɗauki wato damuwanka kai kaɗanka, ka iya ƙoƙarin yadda za ka ɗauki damuwanka kai kaɗanka. Sannan kuma ka yi tahdidul ahdaf, ka iyakance manufofinka. Menene manufofinka na rayuwa? Me kake so ka zama? Me kake so ka cimma? Sannan sai ka raba hanyoyin da za ka bi wajen cimma wannan abin, daga hanya matsakaici zuwa hanya na ƙasa zuwa hanya na sama. Saboda ba wai rana ɗaya bane kawai za ka ganka ka je wurin da kake so ka je na hadafi. A'a, akwai ƙananan hanyoyin da za ka fara bi, to he ka fara tsara yayi za ka bi ƙananan hanyoyin da za su kai ka zuwa ga wato minassa na abin da kake tsarawa. Sannan mutum ya yi i'tirafi da najah ɗinsa. Idan kaga kayi nasara to kai kanka kasancewa kayi nasara. Idan ka samu fashal kuma ka samu taɓewa, baka samu abin nema ba, to kar ka ja a gurinka kaman cewa wannan abun ba zai samu bane. Ka sake takrar, ka maimaita har zuwa lokacin da za ka yi nasara. Suna nan dai da yawa.